damuwa ke tarwatsa gaskiya fa da za ka ara min ita wallahi da na ji wajen budurwa na da ita yanzu har baka daina mun kare mu har yanzu ai abunda ka aikata a zahiri ai ba kariya bane abokina to ka san ba matsala bane har wani zan iya baka amma fa kada samu damu ha ba da na ji wajen ta kawai na dawo zan baka abinka ba damuwa yau gidan nan baby yawwa ga gida ya kowa da kowa na ga kin canja yawa kin yi kyau a wanki wallahi kin ganta yau na sauta ai wannan kamfani yana waya mai kyau ki duba ki gani ina so ne ma ya sa miki kallon wannan na anti wannan wayan hamsin ne. ki bani da wato da shi mana In baka me za ka yi da shi? ba shi mana mutu zai yi ma gaskiya ne mutu ba zai yi kai da muke da waya kuma kina ta wani Ni ba na son magana. matsala akan waya abuna kuma zaki cewa matsala To idan ya je katar maka da waya ko yi maka wani abu da shi. ha ba sai ka ce karamin yaro daga an sa kuma ya hutu sai ka ce waya ta bace sai ka ce allura Amma dai duk da haka ne ka san halin yara. Antuwa ne da aka karbe. Baby me ya faru kuma me ya faru? no Il est smart, il est beau.